Kong. Kong. Wai wani ne haka da kong kuma? Ke wai? Ni na gajiya. Na gajiya. Me faru? Allah da yarba nake. Ki sai me kira neman wai? Ba ki san sunan shi ba sai dan yarbawa. San sunan shi ba da gajiya. To me hada ki da shi? Aboki na ne. Aboki da na mace? Oh. Ana aboki da na mace ko ban taba kin shi ba. Ga iskanci. Ni ban taba na ji mutum yana abokin da na mace ba sai yau. Allah baki hakuri. To wallahi tallahi inda kara ganki a nan gidan kin so ki kara neman mai gidana wallahi zaki san abin da yana mata gemu. To daga ni ma sai zama masifa kuma. Dakata da kiji. Ba na so kar in na kara ganki a nan gidan ruwan zafi zai zama miki kaman ruwan wanka ne. Allah baki hakuri. Ke ma Allah baki. Ni ma ya zama kara gaba. Allah baki hakuri. Kara gaba. Ina da Allah baki hakuri. Ki kara gaba. Daga ni ma kawai ya zama masifa. Ki tafi kawai ba na so surutu dan Allah ki tafi. Allah idan ya zo sai ki jiya mishi na zo in yi mishi. Hada kakashi ma zan ma gaya mishi ba ma shi ma kaɗai ba ma. Yau na ga Kara gaba dai. Sigai. Me kwace ma mutum me gida. Allah ya sa kara gaba. Rami muguta sai ya yansi. Kai. Rami muguta sai ya yansi. In ba ya yansi ba to wane ne zai shiga rami din? Ba wanda ya shuka muguta ba ne sai shiga rami din ba? Rami muguta sai ya yansi. Ba abin da ka iya sai wakan fura uba. Wani shagiyan yari ne ta gani man kayo da safe. Wani shagiya ne? Ba za ka samu ba? Ta ce me? Wani shagiya ne ta zo neman ka da safe ne? Sai ya ta so neman? Yes. Menene sunan shi? Ladi. Ladi. Ka ba taba sanin wani yana kira Ladi ba. Oh, baka sani ba yanzu. Ba sa kowa Ladi mana ka sa kana damu na waye wata yarinya ta so ya Ladi na rona da yarinya. Ka ce me? Ina da yaki ne sai dinga neman. Har ta san hanyar ba ta zo min bakin kofar daki. Kin san ko wanda yake so na ni kawai ya so gidan mu. Ya bi ni a gida. In ke baki so wani baya so. Me kana da shi? Eh to ban da si me yasa kina damu to? Kai ba mai gidana bane dole in damu. Ah, yanzu da kin san ni mai gidanki ne. Ki bari kudi ki gani. In ba na kara guda uku ba. Wallahi ruwan nan da ka kara mata. Eh. Sama sai yayi bako. Da Allah kin gane ko? Wallahi tallahi. Ki dena mu haka. Ki dena mu haka. Sama sai yayi bako. Jikina yana rawa fa. Ba abin da jiki kai rawa mana. Ki bari. Ina kwase kaya ne ki dena damu na muno. Ah, menene haka ne? Ah, ba zai magana ba. Yoga iskanci. Ke miji ne ko ke mata ne? Ni matanka ne. So abin da kake so ka yi. Ni mugu ne. Abin da kake so ka yi shine za ka yi shi. Abin da kina sai kenan. Da bika har gida ta zame ni ta ga magana. Ni ne saka abu. Ni ne saka abu. Wallahi. Saka abu ne, saka duke ni ne. Hey, so. Ah, ya guri. Kaka kase ni dala. Da ma kace baka da kare. Kaka kase ni dala ka ya kaka kase ni. In ka kara mun reni. Ba san kara ba. Wani ya ne tukuna. Ya na. Wani ita wani ne a wurin ka. Na ci basin wake si ni na shi. Ka ci bakin wake nawa? Naira 20 ne. Naira 20. Ka ci wake. Ina ne shagon su yake? Sako su na hanya gefe ja. Ina je shagon. Ban gan yarinyan ba. Ya guri. Da mana ce maka za ka kwana gidan nan ko? Ya guri da Allah ka kasani. Ka je wurin wanda kun kwashe ma abincin ku ci tare. Ya guri. Zan ma je in same shi yanzu. Da Allah ya guri. Ci mishi mutunci. Kuma in na gan yarinyan ba yar shagon abinci bane. Za ka gabar zai muka. Ya guri ki shiga cikin gida ya guri dole. Sai ka ce mu shiga cikin gida? Ya guri. Ya guri mun. Da wani shagin kullu. Ya guri. Kun je fadi mun je wala ko. Wannan shi ne ana kira jealousy ina kisi bari in samu kudi tukuna sake kira abu da ake kira kisi a gidan nan sai ki da baza an ga maka cewa ban ga ta hanya bane na ga ta hanya na je na boye ne da mu yi magana hanya sai ki mutum da in shiga gida ko on tafi ka tafi ko ka tafi fawo ba son gani ka to saboda amma ka dawo dai in dawo in shiga gida ka san kai mai gida na ne ka dawo ina kisi na kana fara wurin ba sai kuma ba wallahi in shiga shigo ɗakin dan Allah in shiga yeah
dama Ya kuri da Allah. wannan kana da Duniya ya bace mutane, mata ke gulma yanzu, zungurewawa ku ji gaskiya, mata ke gulma yanzu. Duniya ta bace mutane, shege ba mata. kai maza ne suke gulma yanzu ba mata bane ina mai jana Kin gashe ni? kai wa da zan gashe ka baka da aikin mene amfani gashi wanka baka Ga mai gidanki a cikin aljihu na zo ki cire. iskanci ma za ka yi Iska kawai. iskanci za ka yi ko Zai me hada da guguwanci. to wallahi yau zan gaya maka ni ba ni da hankali dama an ce mun kun zo gidana kun cinye mun abinci ko Wannan ne Bature sun ce you are very hankali less. Wato baki da hankali kenan. ni ne ban da hankali ko kai ne Ba baka ban da kin ce kenan ba. za ka zo gidana ka ci min abinci da kai da mai gidana ku zo ku gama mun barna sai ka ce ni ban da hankali ko Gidan wa. to bari in gaya maka an baka fita da shi ba in kai da raina ya ɓace ko Kin yi ihu nan zan kira miki mata na ta zo ta yi kaca-kaca da ke yanzu. aikin banza aikin wofi ita waye ita din Ita banza matana. ita din banza Kine banza, kine wofi, kine kai ne banza kai ne wofi dan broba, kine dan banza ku ne kine wofi dan kai ya Hausa na bai yi mun hakan giya miki abin da yana zuciya na ba. Da Allah zai canza ki ya zama da ki namiji ne na minti biyu kawai. Da na kama ki in tutuge, in cicizge, in pipisge, in yayage, in bari Sannu. in zan kara dawo duniya zan dawo a na mace kuma a inda nake haka nake son shi kaji ko ba saboda magana banza da kana yi shine zan ce ina son yin shawon kamar in zama na ci abinci ya ka yi fita mun da gida na fawo daɗi. in ba ka ba wallahi za ka ga ɓacin raina da ciki shi kamar na rumbun wake Mana, ga ki mara ciki. Nonsense. Zona. In fact, duniya ta bace mutane mata ke gulma yanzu. Wannan ya duka sai yana da wani kudu. Dai don ba saka sorry ka so ka gaise ni mun. Gani na zuwa. Ka so mana ka saka amma kai ada kai na wa ka ya wani abu wallahi sai ka ni ga ya abu kaman wa wani tutuni mutum ya zo na gidanka yana jiran ka ka saka ni. Dalla gafara da Allah. Sem bakan ba. Dalla gafara da Allah ana magana. Anta ban sa maka Maria revise. Dai doma. Yau na ga kai talking ne fa sosai kai kyau fa. Ba zan ci sosoro ba. Ka sani ko da na samu budurwa wani wuri. Wannan shine sosoro kai sosoro ke nan fa. Kai. Kuma ka sa takameme kyau fa. To na Ina saka je ne. Ina saka je. To sun dan yawo mana mutum ba shi da kudi abinci ba zai yawo ba. Dole ne. Dole ne. Kai Sai ba ka yi kyau fa kamar gambari otumbe. Kasan sai je nuna sai wani bere sai sa na saka ya mu yau. Sai je yawo kawai. Je yawo kawai Allah sai bani nasara kawai ba abu na. Sai kawai ka samu inda zaka ci kwamon shi kenan. Ina ci kwamon ya fi kai dan idoma kai me kake ci ne. In ba doya kawai da mai kake saka kana ci da ya ci. Ka manta da okoho. Da kuma ebola kana ci ebola Okoho. haɗi menene okoho wannan da ake in ka jasi haka sai ka ɗauki wuka sai ka yanka miya din. Ba wuka sai da adama. Kai kana sa adani ko? Ada. Aha. Sine zai yanka da kyau ba complain. Ka san wani abu ne abin da yasa na son gaka ko Allah dai ba mu sa a rayuwa mu gaba da Allah ba mu sa Amin. abokataka yana da kyau fa Sosai. an ce sai siya madorin ki daya ne fa sai mu yi zona lafiya Kalo. ko ba haka bane Shikenan. to haka samu yi ai ko ba in ka ga mutum yana sama haka ko mutum baya aiki ba dadi amma to Allah sai taimake mu Ashe ka gane. ina son tafiyan su To. sai je yawo kawai sai je Ni ma zan yi. ina je wancan hanya san sake dawo kuma in na sake je hanya kuma san sake dawo kuma in sake je hanya in sake dawo Allah sai bani nasara Ni to ina son je da dan ga mata na wurin aiki ne. to
na gode fa to Allah taimaka mu sana abokina to kai zaka yi haka ko to ni haka ne zan yi kai ka tuna ne na ga ka to choko ni na ka sanu fa ina ka sani ba ni da irin sanda sa ka sana na tafiya wannan sai ka dika doki ka Allah ina ka tafi da wannan mana ka ko a kai ka zama makoci fa ya isa lokacin na tafi da Allah to sai a saka bini ne ka tafi da Allah kai ka je kowa ta hanya shi fa kai ga hanya ka ni ga hanya na kai hanyar ka ne haka ni na haka to kowa ya tafi hanyar mu raba daidai kowa ya tafi hanyar shi bana so mu je Johnson kuma in je sake gani kana mu hadu da kai fa mu hadu da kai a Johnson to kana nima so kana kenan mu hadu da juna mu kese juna to dama ni na da yabo kashe mutuwa na ba samu taba haduwa ba ka mu hadu a hanya fa ba sai mu hadu ba ni na bi nan kai sai ka bi nan sai gobe gobe samu hadu sai mu hadu amma kai sai ka bi nan ni sai bi nan kai ka biya kada mu hadu fa ba sai mu hadu ba ba dai ga maka to shikenan na gode fa sai an jima ko yawa